Wai da gaske ne jagoran ɗarikar Kwankwasiyya ya bar jam'iyya ta NDC? Haka ne ko ba haka bane? Ku kasance da mu domin jin cikakken labarin da muka zo muku da shi, wanda muka ɗauko daga shafin DW Hausa. Amma idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan shafi namu mai albarka, ka tsaya ka danna mana subscribing da alamar liking. Mun gode. To dai har yanzu tsuguni bata ƙare ba, wai an sayar da biri an sayo kare. Domin wani sabon rikici ne kunno kai a jam'iyyar ta NDC a Kano, wanda har ta kai wasu majiyoyi sun ce Madugu ya fusata, ya ma fara barazanar zai sake ficewa daga NDC. Majiyoyi daga zawuyar gidan ɗarikar Kwankwasiyya da ke Mila Road sun tabbatar da cewa Madugu ya yi barazanar cewa matukar aka taɓa 'yan takararsa, shi kuwa zai yi adabo da sabuwar jam'iyyar tasa ta NDC. Har ma kuma an jiyo zakanyar Madugu Hajiya A'in Jafaru na cewar wata kitimurmura aka shiryo wa Madugu wajen sutale masa 'yan takara, kuma matukar ya fice daga NDC su ma za su shuri takalman su ƙara gaba. Asalan nan da ake cewar kafar ka kafar Madugu. Har ma kuma A'in Jafaru ke cewar ɗaki ba zai tashi ba kuma ragaya ta zauna. To amma wai me ya zafi haka? Magana ce dai ta kasan ganimar jam'iyya na 60 da 40. Shi ne aka ce uban jam'iyyar na ƙasa Siriyaki Dixon ya nemi a bashi gurbin wasu 'yan takara su 9, ciki har da Honorable Abdulmajid Isa Umar mai rigar fata na Gwale da kuma Nasiru Al-Ahmad a Nasarawa. Kuma su ne shi Dixon ya nemi Madugu ya yi masa laye ya kwarfe waɗanda ya kawo domin tabbatar da adalcin 60-40. Amma fa mai rigar fata ya bayyana mana cewar shi Madugu ba shi da ja akan wannan magana da suka yi gemu da gemu tsakaninsa da Dixon. Kuma shi mai rigar fata ya ce har yanzu shi mai tsananin biyayya ne ga ɗarikar Kwankwasiyya ƙarƙashin Madugu. Kuma ya ce wannan magana ai tuni ma an riga ya an gama, domin Madugu ba shi da ja. Har ma yake cewar babu wani rikici, domin a yanzu shi mai rigar fata shine ɗan takarar majalisar tarayya a Gwale ƙarƙashin jam'iyyar NDC ta Madugu. Amma a ganin ku shin wannan turka-turka za ta sa Madugu ya fice daga NDC kuwa ya bar kujerar mataimakin shugaban ƙasa da aka bashi? Kuma ya kuke kallon amincewarsa wajen bar wasu mai rigar fata takara bisa umarnin Dixon?